gajiya. Barka dai, sannun ku da zuwa. Yaro barka dai, sannu daga ina haka barka. Mun zo ne daga wani gari can India, Battamfum. To mu dai baki ne a nan wannan gari, kuma da muka zo muna neman wani dan uwanmu ne, mun mai farin sani sosai, amma kuma tun da muka zo ba mu gan shi ba. Ikon Allah. Amma fa sunan shi Niger zai iya yi wahala ka san shi. Niger kai ka san abubuwan da yawa, amma Niger anya na san shi kuwa. Baka san shi ba? Gaskiya sai yaro kamata dai ka dan kwatanta mun shi dai. To ba zan iya ma kwatancen shi ba, tunda ha gani ba fensir bane da zan iya zana ma shi. Yaro ka dan dawo ta nan bare kai ka bi sannu da abin nan din namu. Sai ka yi hakuri. A'a ai ba wai abin nan bane, abin ne namu sai a abin nan, sai a magic slope. Yau wato duba ka gani hannunka na nan. Kai babu shigo bara a dama da shiga ka da hey inna lillahi. Kai anya mutum ne ku kuwa? Mu mutane ne, marafa Niger kai baka san shi ba, yanzu ka ga daga irin aikin shi. Ka san inda yake da zama? Tabbas aiko na ko san wannan me yin wannan abun kuwa. Akwai wani ai kuma yana da mutunci wannan mutumin. Me fara ne ai dalilin da ya sa muka taso tun daga wani gari kenan muka zo nan kenan dan mu ganshi. Ranan nan ina kan kwana na fito gida, ina ta tunanin yadda za a yi ba na tabawa, wallahi ya zo wucewa a mota ya bani 10,000 ya ce in je. Wannan yaron nawa ne aka damfare mu, kaga nan kusan jakan nan cike take dam da kuɗi, amma muna zuwa bakin tasha aka wafce rabi. Inna lillahi. To shine na san in dai mun gana Niger ya san yadda zai yi mana turke ya dawo mana da wa'annan kayan. Gaskiya ya kamata ku ganshi. Yawwa mun gode. Yanzu bari in raka kuma inda yake can kwanan gidansu dan Niger mutumin kirki ne gaskiya. Mun gode Alhaji, mun gode. Yawwa bismillah.